Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wani bawan Allah ya kasance duk sanda zai je masallaci sai rinka zuwa da rigar bacci ko kuma kayan bacci ko kuma kayan da ya saba da zama da su a gida. Duk sanda zai tafi gari sai ya saka kaya masu kyau, amma idan ya dawo gida sai ya tube su sai ya saka rigar bacci da ita yake zuwa masallaci. To wani abin yana damunsa, ya yi tunanin ya yi masa nasiha, amma sai ji tsoron kada ya mar nasiha ya ji kamar ko ya aibata shi ne. Sai ya ce bari ya yi masa cikin hikima. Wata rana an tashi daga sallah sai ya ce masa, malam barka, ya ce lafiya kalau. Ya ce da Allah mu dan shiga cikin gidana mana mu dan sha shayi. Wannan mutumin ya kalli kayansa sai ya ce kai malam kai hakuri wallahi, a yanayin yanda kayan nan na yake jikina ba zan so in shiga gidan mutane ba zan so ku ganni a haka ba. Sai wannan mutumin ya ce amma fa duk girma na ban kai girman Allah ba. Wannan mutumin sai ya shiru sai ya ce malam nagode, saƙon naka ya isa, na fahimci abin da kake so ka faɗa. Idan ba zan so in shiga gidanka a haka ba, to bai kamata na shiga masallaci a haka ba. Idan ba zan so ka ganni a haka ba, to bai kamata in je masallaci Allah ya ganni a haka ba. Saboda haka na gode, zan gyara. Allahu akbar. Zaka ga da dama daga cikin mutane in zai je anguwa ya sa kaya mai kyau, zai je aiki ya sa kaya mai kyau, zai je wajen taro ya sa kaya mai kyau, amma da zarar ya dawo gida sai ya cire kayan ya saka wani kaya kullum ka ganshi wujiga wai da shi zai je masallaci. Ya manta da cewa zuwa masallaci ganawa ne da Ubangiji. A daidai wannan lokaci ya kamata ka sa tufafi masu kyau, ka sa turare, ka fito cikin ado. Allah madaukakin sarki yake cewa ya ayyuhallazina amanu khudhu zinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Allah ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani, duk sanda za ku je masallaci ku yi ado, ku sa kaya mai kyau wanda zai rufe al'auranku, kuma ku yi ado da shi. Imamul Hassan al-Basri yake cewa abinda ayan nan take nufi, tana nufin duk sanda za ka je masallaci ka ɗauki kaya mai kyau, ka sa tufafi mai kyau, ka sa turare, ka yi ado, sannan ka je masallaci. Allahu akbar. Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon gyarawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.